Da na samu zan din yarinyar nan na ba su gam. Aba sai ka ba kuna da karfi ba. na zuban misi da hakuri yake. Kina da karfi ne? Ai nake gaya ma abokina ko wata yarinya da tana ce mun a can Baturiya. Kai ai ka tuni da aure na zan dawo. A haba da Yanzu mata suka in je in sanar da iyayena tukunna in ya so sai a zo a gama komai. ma na ce Ai yara ai suna da kirki fa ina gaya ma. dan Allah. Ai ka shirya in dai zan koma da kai za mu koma. Yawwa kai fato ko kai fato Ai ne ana nake tare cewa ai. a tafi da ni a tafi Yanzu da ni duka tsarabar da na taho ma da ita tana gida. To ba Kar ka damu kawai. Allah. Wallahi tana gida komai na taho ma da shi har iPhone 7 Plus na siyo ma. Mun siya malafa. Nake ga ma. Ah! Abubakari! Abubakari! Dan yarba ya ake. Abubakari! Kwana da yawa. Yan boy. Ya gida al'amura. Kwana da yawa. Kai dan Yarbawa har yanzu shekara kusan 8 da wannan kayan. Wallahi to arewa kenan. Arewa kenan. Har yanzu baba ne yake mulkar ku? Wake abu kina ina ne? Ina Dubai aini. Shekara ta kusan 8 kenan a Dubai. A Dubai. Kaga da farko na je Italy. Eh. Na dawo na je Germany. Tukunna na dawo Dubai. Ƙasa uku na je. Duk ke kare kika je Kai Dubai. ka bari kawai in na tashi koma zan tafi da kai. Abubakar Dubai. Ha? Ka taɓa ganin irin wannan takalmin a Najeriya ne? Ba mu taba ganin si ba. Wannan wandon fa. Ba mu taba ya Ai, wurin ki. lates ne ina gaya ma. Gaskiya ne. Wallahi lates ne. Gaskiya ne. Ina wannan yarinya wai wajen ta za da aiki. A soka lafiya. Normal ne dan yarba. sauka lafiya. Zan zo ai. Akwai tsarabar ka da na taɓa ma da ita. Ba matsala. Ana tare. Dubai! Dubai! Yan boye an jima. Abubakar Dubai. Wannan da kake gani ai ka yarabe ne ai. Ni wannan kuma Wala shi. is it dustbin? Yes. A Dubai ba irin wannan ai. Ai can ka sani ya za a yi ka samu kasashe ne da suka ci gaba. A kuri lai ka san komai. Yanzu wannan kuɗin ma nake so mi sauri mu je gurin yarinyar nan idan muka wuce zan kai wa yayana miliyan 12 ne. Ne sha biyu. Kai? Kuma muka dana. To ai ba a Dubai ba ruwan mu ai. Yawo muke da kuɗi. Ba ruwan mu. Kawai labari. Ah, baby baby. Kai. Baby ya ake cikin Kin gani a ƙasar ya tamu? Nigeria wallahi. To ya za a yi shekara kusan 7 ko 6 ba? Gaskiya na yi misin ɗinki ne. Ka saba da ita ba rana ba suna kawo da yawa. To ya za a yi duk abubuwan ne sai hankali nan Nigeria. Ya. Ake ga miki baby yayi. Okay, a bar shi ya ci abinci ko? Dan wala. Yanzu kuka san magana Har yanzu Nigeria ana haka dama? Wallahi Allah. Yanzu ka gaya mun miliyan 12 ne a cikin kuma karya da Miliyan 12 ne to ya za a bar shi ya ja jari ko Shi ne ba? dan wala. Ina gaya miki ai. A fa 11 ɗinki go in an jima zan kawo miki. ya kan ya kan. Ki damu ka ina gaya miki. Ai duk abin da kika sa ni ne na miki oda. Yana gida yana na a An kawo ajiye. mun komai. Komai ya zo ne su Kada Allah ka fara. Allah. Ai san bokare ne ma. Kamar ya. Makaricin banza dan wala. Ba ma Wannan jakana ne kuwa? Is it my bag? Wannan bag Za ka ɗina? daina ƙarya ba? Babe, bari mu ga in tambaye shi gaskiya. Ina Har wani yanzu ba za ka daina ƙarya ba?